na ba. Bai kamata a ce na haifi makiya nan ba. Ni ba na bukatar yaro irin wannan. Ai tunani ashe za ka gyaru. Ashe kafin na mutu ka riga ka gyaru. Yanzu da ina ganin haka din lalle ba zai yi ba kawai. Je ka kawai. Je ka. Ki saurare ni mana. Ba na bukatar ko fuskan ka na gani. Ka juya ka tafi. To amma baki san me ba. Ba na faɗa ba ka je ka ba. Yalla bai, ni kawo yau ban taɓa durƙusar da kaina a gaban wani ba yalla bai. Yanzu yau gashi ina durƙusarwa a gaban ka. Idan har zai yi don Allah ka yafe ma ɗan uwana, ka bani damar yadda zan yi ƙoƙarin na ga ya shiryu. Ka yarda da magana ta ba mutumin banza bane yalla bai. Dan Allah yalla bai, ina mai roƙon ka dan Allah. Yaro idan ina ƙuruci aka rubuta sunansa a jeri, ana cewa wato zai yi hazaƙa a gaba. Amma kuma idan har ya girma bai shiryu ba, to ana nufin cewa gabansa za ta lalace ne. Shankar lalle wani abubuwan nasa suna ta'azzara, saboda haka za na baka dama ta ƙarshe inda zan faɗa maka ka ɗauko ɗan uwanka ku zo gurin. Amma menene? Kana ganin kamar zan yaudare sa ne? Kada ka dama yi, zan mai da ɗan uwanka kamar informa na ne. Bayan na dakile shi, zan yi ƙoƙarin yadda za a sassauta masa wato hukunci. To shi kenan yalla bai, ni za na tafi yalla bai. Yalla bai. Kana nufin za ka suke wanti? Kai yoge, gashi kana aiki a runduna amma ka kasa fahimtuwa. Idan har kana so ka yi farautar zaki to lalle sai ka yi amfani da wani wanda ya san makwancin zakin kafin ka yi amfani da damar ka. Danwa, wanci ya riga ya kashe karami fa. Muje madanwa, shin ba ka san ɗaukar banza ne? Kai sauri mana muje mu.